الحمد لله الحمد لله. This is the maternity, and inshallah you see the world now. Yes, comrade. So, mashallah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. This is the. This is what the head of the boys. The channels. Alhamdulillah, alhamdulillah. So we are going to have some a prayer from the one of the doctors that are working here. Amen. Inshallah. So gaskiyar magana jin dadin da muka yi ba za mu iya musanta shi ba muna godiya da fatan Allah ya kara daukaka wannan kungiya da kuma ubangiji Allah ba mu iko maintenance ko kuma kulawa da wannan gudunmuwa da kuka dauka ba mu gaskiyar magana mun ji dadi muna godiya a madadin karamar hukumar Taura so zan dan takaita ina da mace wacce take daga